Allah mai ranka daɗe. Babu tashin hankali. Babu tashin hankali. Shi yasa nake cikin fara'a. Shi yasa daga kwanan nan kana nishaɗi. Kar fa ka ce aure za a baka. Wallahi. Hai. Ina kulwa yar gidan. Ita. Yarinyar mai tallan awara bakin hanyar nan. Na gaya ma. Shekarar jiya daga ta faɗa lambatu yara ne suka tsamo ta rake ne. Yara amma ba so aka zo aka gaya ma ba. Ni ma baka jin kuɗa tana tashi a garin naka ne. Kan bala'i a gari na. Yanzu gashi na mata suna tashewa. Bayan yanzu garin yayi zaman lafiya. To da yi ba. Yanzu ma kaji suna yi. Yanzu a nan guda ba a sanar da ni ba. To ya za a yi a sanar da kai kana matsayin kai ma za a maka aure. Ya za a yi a sanar da kai. Salamu alaikum. Ai gari tun da ya kai za a yi biki. Ya za to gashi nan fa gashi nan ya zo gashi nan. Ai ka san da kirku bisa wanga gari ko ba haka nan ne ba. Wallahi tallahi amreta naki. Amran waga Alhaji wa aka sai mai. Wani Alhaji? Wani Alhaji, wai Alhaji Suleiman nan wanda aka faɗi ma. Na watan gari da aka faɗa na can gari waye ma ga abokin Alhaji Ibrahim Baharawa. Wallahi tallahi. Ina faɗi ma ba ko yakwa. Ka Alhaji ke ba wani wallahi ranka da kai garin ku ana yi wannan garin ku kuma wallahi tallahi su fitan baki ta yi sa ka san magana ta shirma ko ba haka ne ba wallahi shi yasa bai zo ya faɗi ma ba amma tun da naji labari bisa gari shi na na taho na ce gwanda in girma wallahi ka ji da kunnan kai Alhaji Sule wanga mai da yan siyasan nan wannan Alhaji Sule wannan abokin wane na ma an ka faɗi ana su uku na Alhaji Tuli akwai Alhaji Muhammadu Tuli Alhaji Sule ba kori galadima galadiman ba kori na ba kori galadima shi na zai shidima 26 ga wanga sati na an kai wa ga daurin aure ƙarfe 9 na sahe za a yi kai Alhaji ka dina da Allah kai kana mai gari ta kace zaka shirya za mu tafi da shi ana mai gari ba za a ba da ba sa kai mai gari ba na za ce wallahi yana ci durun ai mai hanwa kai ana fara ma ana shikara ana shikara ma ya hakuri to Amerika da za a yi shiduma ta an yi gayya to in kai ma baka ji baka ga ma wani hiji to an yi gayyata to kaga wa yarinya mai an kace ma ummi mai makogwaran zinara za ta kai insha Allah wanga wakin mata ko wakin matan ga wa an kace mai gwanjata to Allah in ya kai mu wanga sati 26 ga satin ga wallahi tallahi gwanjata zai zo zai didima bisa wanga gari dan ku ka ga haka shi kai ai mata a kane Allah ya hakuri amma fa ranar fa za mu sharawa za mu more shi duk magana za a yi ranka shi dade an ce za a yi kokuwa an ce za a yi wawa an ce za a yi wasan wuka in ji in ga ma ga fatin gada za a yi makogoron zinare za ta zo da kuma Shak Ibrahim Malam Gwanja aka rama kallahu malamin wangana mata wallahi ta shi ma zai zo ya kame kam Allah kai wallahi mai gari kana burgeri ya kuri tarfa ka saba da mai gari rawa tarfa ka saba da mai gari rawa ba tarfa ka saba da mai gari rawa na fada muna da masauki ne ko ba mu da masauki alhamdulillah kai yanzu kai magana ta kwarai akwai masauki na baki yakwa yan kungiyar Hayasa Comedy an ce su ma su je kowa da kowa an ka gayyata abokan arziki da na zaman lahiya an ce duk wanda shika zuwa da Allah ya je duk wanda bai ji labari ba duk kuma wanda ya kalli wanga hin ya ce da Allah ya yi mai gayya kuma ta kwarai an gayyaci kowa da kowa yan uwa da abokan arziki ta an ka gayyata duk za su je ko da makiya ta shije ranka ya dade ba ranka ya dade ai dole ne a yi mai gayya ba za a bar shi a baya ba ba a barin ka ba wannan biki fa za a je za a baka kyautar jaki. Ai ba sai ka ba sai ke kira ka san abin da Alhaji shi min ba. Ba na amure ba. To shi na ya bani kwano. Na buga bisa daki na. Biki da zamu je. Ranka ya dade. An ba mu mota guda. Ina irin akorukoro da take diban yahin nan. Ranka ya dade baka taba hawa mota ba. Amma a kai zamu dora ka. Ranka ya dade. A ba komai wannan mota kyautar girma ne da aka baka matsayinka na sarki. Ban fadawa. Ba za ka fado ba za mu sa itatuwa mu tare ka za mu kulle kare igi a matsayinka na ranka ya dade. Za mu je biki Alhaji Sule Galadiman Bakori, akwai Alhaji Bafarawa Bakori, akwai Alhaji Juli, akwai Adahama. Za mu je wannan biki za mu rakarkashe, za mu wargaje, za mu watiya, za a yi kokuwa, za a yi naɗi, za a yi farauta, za a yi wawa. Mu ma kuma namu na nishaɗi irin naka na ranka ya daɗe, za a wargaje maka gefe, ka sha rawa, ka sha didiba,
ka wargaje ka jefa kafa ka jefa ɗaya tsol ka irin na manyan sarakuna. Ga wanda ya kawo maka albihir ya kamata albihir din da aka kawo a matsayin mu na ba mu kyautan ƙauye. Za mu bashi mu girbi, za mu bashi fartanya, akwai gonanka na kwari. Can zai je ya wuni ya kwane ya hantsa yana noman dankalin da ranka shi dai. A kar ka tafi, kar ka tafi. Daya wannan kyauta za ka za a baka na mu ya ta za a yi min duk kyautar da Alhaji Himin ka ce za ka kara min bayan wannan za a kara ba. Ai na ji ba ya karewa. kuma tun da na kawo albishir fada dole ne a min babban kyauta. Ya kuwa Allah ya ba ai Alhaji ba da ji daɗi ba. To ka gani kuma muna so ya ji daɗi ne kuma hidiman nan zamu ji. Alhamdulillah. Za mu sanar da Alhaji an ce wallahi mai gari ya tace min zai je wanga hidima. Insha Allah shi da makarabe ne ko? To ni dai Alhaji nan dawo. Insha Allah duk abin da akan ce dan nan zan kawo. A gaida a kame kantin nan ne. Wallahi a kame wallahi tallahi. Amma za ba wa sarki waje fa. Ai dole a ba mu sarki waje.